Ta Anjali me yasa yanzu baki san cin abinci ne sa tanga? Ga kuma dokin yi rauda. Bari in je in miki wa. Assalamu alaikum. Ah, mama Anjali, mama Anjali. Ha me gida an dawo? An dawo. To, ayo baki ne a gida. Baki muka zo da su. Amur fita ango. Na zo da shi ne yana son ya ci abincin amarya yau. An gama? Gashi kuma ba a gama ba, bari na sami ki zuwa. To. Ka kawo ruwan kafin a gama abincin. Ina gama. To, Alhaji, na ji kana mama Anjali, mama Anjali, mama Anjali. Kana nufin bazar haƙar auro a komi? A budurwa ta falla auro. To, na ji kana mama Anjali. Ha? Ka ga ma Anjali. Oh, hawanka ake mata. Kuma a sa ta tayi barci, kuma a bata abin da ci. Kai jiya ma ce min je shekara ta uku. Wannan din? Ta ganta. Ka ji shawara kan yariya? Ka ji shawara kan yariya? Ke uwa ki? Kada baki na rike ba? To. Buro baki. Dawo ga Anjali. Ha? Har bugu ta ana yi. Ha? Ta ganta na. Ba ta jin magana. Bai da ya kira mu. Yanzu Anjali na kuke bugu. Tunda yau aka mara Anjali gidan gayo sai an sake ni. Subhanallahi. Yanzu akan katuwa. Kuma wata shegiyar walla taka. Yau kuna gani yadda za a yi ciki. Alhaji akwai matsala ha? Alhaji an samu matsala. Shigowa na gidan da na ɗauki mata kawali ya ce wallahi saboda haƙuri. Haka ne. Ma ashe ta ciki na ciki. Haka ne. Gudu ba ka iri na murya sanda.